Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu akai-akai. Prince Ulurogo TV. Barka da ganin ka ce an yi kicibis gwanda da na ganka kwana nawa ka ce aka baka yaron nan kaciya za a soka mai wandonsa kwana 8 kai fa ka gaya mun fa ana gama za a iya soka mai wandonsa a'a walla ka walla ka sai kwana 13 ne ce ma a'a kai ka gaya mun ana gama a take agun za a iya soka mai wandonsa ni ke ma ƙarya abin da dai za a yi yanzu a wurin kuɗi je a yi mai sabon aiki naira 5 ban ƙara ma ba ayya aiko sai dai yana girma kindin sai dai ta girma kindis in ka isa shege nake wallahi ƙarya in ka isa shege nake in na yadda shege nake shin kalle nan dan jidali yake dan jidali nake ka ga nan dan iska nake na zama Lagos wallahi zama Lagos din ka na banza su sunanan mai kajiya wari wallahi mutum 100 ba ɗaya ni kashe kai a cikon na 100 mutum 100 ba ɗaya awo 100 ba ɗaya 100 ba ɗaya to kai zama na 100 Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu akai-akai. Prince Ulurogo TV. Assalamu alaikum. To Malam Darakta, wannan fim da kuka fara haskawa muna so ka gaya mana shin wannan shine na farko koko dama kun daɗe kuna yi? Gaskiya ne. To yanzu wannan shine fita na farko koko akwai wani wanda kuka yi baya? Gaskiya ne. To shin kuna dora shi a tashar ku ta yanar gizo-gizo ne ko kuwa? To insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan kwallon da muke yawo ya kai ka san Gaskiya ne actor. To wannan comedy da kake yi a matsayinka na actor a wannan comedy, me ya wahal da kai a cikin wannan wasa naku da kuka shirya? wallahi ba wanda ya wahalar da ni irin dan Sokoto. Dan Sokoto duk iya wahalar da ni har ya sa kai na ni ma ya fara caji. To kai yanzu a matsayinka na actor, wacce wahala zai baka? Kai da action din da aka baka daban nashi daban. To ai shi in ya bada matsala karan kai na nawa ba zan ji daɗin faɗarsa. Gaskiya ne, to mun gode, mun gode. Abokan aiki na ga su nan dai ya ai shi ne isko. Gaskiya ne. To kai yanzu muna da ragowar tambaya ma da bimi wa darakta naku ba, don haka ku faɗa mana magana ku ta ƙarshe domin za mu so mu ji ta baki. Abin da za mu iya faɗi shi ne mu ci gaba da bibiyar mu wato ainihin a channel ɗinmu na Prince. Ku baranna mana subscribe fa kar ku manta. Ku danna subscribe fa domin mu ma mu cira sama in muka cira za ku ci gaba. Gaskiya ne. To darakta bismillah. Darakta, tambayar da nake so in ma ta ƙarshe wadda na manta. Shin ko za a iya gaya mana wanne comedy ne na gaba wanda kuka shirya mu san sunan shi kafin zuwan shi mu fara jiran shi? Ya Allah ya goge. Wato comedy na mai da na gaba shine mata uku. Ku bibi channel din mu domin samun wanda sababbin shirye-shirye namu Prince Ulurogo. Na gode.